Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ɗalibai, har yanzu dai muna cikin karatun Alƙur'ani ba mu shiga karatun huruf ba. Kuma in Allah da yanzu yau za mu tashi a karatunmu na suratul duha, wa duha kenan. In Allah da sai a buɗe, ita wannan sura ce da take ɗauke da ayoyi guda 11. In Allah da za mu tashi a ciki, za mu kuma gama ta gaba ki Allah da sai a mai da hankali, a dage a yi ta himma. In an ga kuskure ko kuma wani gyara da ake so a taimaka maka da shawara sai a kai magana a comment section ko kuma a YouTube channel ɗinmu domin samun ƙarin bayani a kai. Kuma masu buƙata a basu training na musamman akan karatun Alƙur'ani da sanin baƙi, za ka ɗauki phone number ɗinmu akan profile ɗinmu na TikTok ko kuma YouTube channel ɗinmu, za ka samu number sai ka ɗauka kai magana, za a maka register domin sai an yi register don ba free ba ne. Kar ka yi tunanin za ka ɗauki number kai magana za a maka free, a'a. So mun abubuwa ne da yawa suke ɗauke da irin wannan tsari. Domin samun ingantaccen tsarin karatu sai ka yi register, sannan a baka training ɗin da ya kamata da kai na karatun Alƙur'ani. To za mu ci gaba in Allah da yanzu. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله. wannan shine ƙarshen suratul duha. In Allah da za mu tsaya nan wannan sati, in Allah ya kai mu wani lokaci kuma muka ƙara dawowa, za mu tashi a sura ta gaba. Kuma ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, ba ni kaɗai nake gabatar da wannan karatu na Alƙur'ani da sanin baƙi a wannan peji na TikTok da kuma YouTube channel ba. A tare da ni dai kamar yadda kuka sani, sunana ɗan albarka GGY. A tare da ni akwai Malam Tahir Muhammad Mukhtar Giginyu da kuma Malam Umar Ibrahim Said. Wannan Said ɗin kar ku ɗauka sunan kakansa ne, a'a nickname ne. A yi haƙuri, kada a ji ya jona da Said, a nickname ɗinsa ne ake sa masa sunan Said na shugabanci kenan, na girmamawa. Kuma insha Allah ta'ala shi ma ɗan giginyi ne, ba wai baƙo bane ko abu ne, shi ma a giginyin yake. To in Allah da ‘yan uwa, muna so ku taya mu da addu'ar Allah ba mu ikon ƙarasa karatun nan lafiya kamar muka faro lafiya. Kuma ‘yan uwa, muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. Dukkan abin da yake damun kowa, Allah ka yaye wa kowa. Dukkan abin da yake damun mu, Allah ka yi mana maganin sa, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da wannan abu da muke yi, ka sanya masa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.